danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Wayo ni duniyar nan talaka, wayo da rayuwar nan talaka. Wane yake tunanin kullum shi dai abin da zai ci talaka? Wane yake ta neman kullum shi dai abin da zai ci talaka? Wane gaba ku tausayi talaka? Wane abin matausayi talaka? Sai kaga ana gudun shi talaka, shi dai ka gan shi zaune talaka, kullum cikin tunani talaka, ya za ya bar tunani talaka, shi dai abin da zai ci talaka kullum yake tunani talaka. Nan gaba dai ni sai ta bani tsoro talaka, domin a duniyar nan kowa talauci yake da tsoro talaka. So a zamanin nan talaka shine abun gujewa talaka, wane gaba ku tausayi talaka, wane abun ba tausayi talaka, wane ake yi wa wulakanci dan a basa kuɗi talaka, sai ka ga yana ta jure wahalhalu dan a basa kuɗi talaka. Rayuwarsa kullum abinci talaka, yanzu a zamanin nan a rayuwa ba a tausayawa talaka, yanzu a lokacin nan masu kuɗi ba su tausayawa talaka, yanzu a rayuwar nan masu kuɗi ba su tausayawa talaka. Taimanansa dare da rana talaka kullum yana ta kai shi talaka, kullum cikin wuya shi rayuwar sai ta bashi haushi talaka, komai sai ya bashi haushi, rayuwarsa tana abinci